sama kai kuje ku bugan tambarin warzo namu in yaba shi dauda kai muke so wannan wanda shi ke kishin mu kun ga gashi musamman da kurbi dauda daga abdu uban abdu murke shi dauda kai muke so dutsen ma da yan kurfi mu ta so mu bi shi musamman da kurbi gara marar shi dauda kai muke so da muna baki rowa alkhairin kikin rabawa musamman da kurfi inuwa ya zamo baya kyamata ta kowa dauda kai muke so al'umma ta kurfi da dutsen wasai mu taso musamman da kurfi ga dan majalisar nan mai san ya zo dauda kai muke so majalisa ta tarayya zo karka faso dutsen ma da kurfi dutsen ma da yan kurfi muna maraba dauda kai muke so dan mun gana kafi sa abun mu babu zamba dutsen ma da kurfi dauda kai muke so dutsen ma da kurfi dauda kai muke so zabi namu dauda abdullahi gashi majalisa ta tarayyar nan kai muke so dutsen ma da yan kurfi da kai